ki babu wani wanda zai ƙara ganin fuskata. Domin na san akwai ƙananun ma'aikatan da za su yi min dariya ko da a bayan ido. Domin na san akwai ƙananun ma'aikatan da za su yi min dariya a bayan idona. Sannan kuma na biyu ina son ya tusa. Sannan kuma na biyu. Kina haka. Haka. Sannan kuma na biyu. Ina son ya tusa. To ɗaya zai yi, ɗaya kuma ba zai yi ba. Cikin tsananin mamakin da zai ce, ta kalli ta ce, me yasa kika faɗa haka? Action! To ɗaya zai yi, ɗaya kuma ba zai taɓa yiwuwa ba. Me yasa kika ce haka?